أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يومكم أشرين دشيدة قواتاً بيو شكرا تتبو بيو دا أشرين miladiya ta annabi Isa alayhi salam wanda yayi daidai da daya ga watan Rajab hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1441 Allah ubangiji ya mana jagoranci a duniya da lahira Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira tafsirin qur'ani mai girma yau zamu tashi a suratul taghabuli aya ta farko kamar yadda malam Idris Abubakar zai karanta menene Allah ya ce mana a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lahul mulku wa lahul hamd وهو على كل شيء قدير wannan ita ce suratul taghabuli wayannan surori guda uku a jere suna gaya mana halittun samai da kasa suna yi wa Allah ibada don haka wanda bai yi ba to shi kuma ya fana a waje yan wa musulmi to Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi duk halittun da suke cikin samai da halittun da suke cikin ƙasa inji Allah yusabbihu lillahi suna yin tasbihi ma Allah suna yi wa Allah sallah suna yi wa Allah tasbihi suna yi wa Allah tahmidi yan gwa musulmi saboda haka wanda bai yayi to ya kokari yayi wanda bai dadewa ya dage yayi Allah yana da masu ibada ko da an ki bauta masa yace lahul mulku dalilin da yasa ake bauta masa sama da ƙasa lahul mulku shi adda mulki wato shine Allah a sama wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi mana Allah a sama shine Allah a ƙasa shine Allah don haka babu wani abun bauta da gaskiya sai shi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma yadda yake da mulkin samai da ƙasar nan to dukkan komai shi ke iko da shi sai abin da yace yana so abin da yace baya so dole a bar shi in an ki kuma to za a yi karo da mummunan hali sai yace mana والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير هو الذي شيء الله خلقكم شيء يا حلوتيكم ai magana ta kare yo ko mai gidanka ne da ya dauko ka yasa ka a hanya ka iya kasuwa kai kudi in kai mutumin kirki zaka kyautata masa so Allah ya ce dungurin shi ya halice mu gaba daya khalaqakum bayan ya halice ku ya ce fa minkum to daga cikin ku mu'minun akwai mu'mini kafirun ko daga cikin ku akwai kafirai wa minkum mu'minun daga cikin ku akwai mu'minai malam ku yanda Allah ya kasa al'umma kashi biyu dan ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafiruna wayannan mutane su ne Allah yayi su domin shiga wutar jahannama ashe fa min kun kafirun daga cikin ku akwai kafirai wadanda duk irin wa'azin da aka musu ba zai shiga binne su ba ballan tana su yi imani su yi aiki wa min kun mu'min daga cikin ku akwai mu'minai wadanda suna neman abin da Allah ya saukar tun daga annabawa farko har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk waɗanda suka yi imani da Allah suka yi imani da wannan manzanni suka yi imani da littattafan da Allah ya saukarwa manzanni to waɗannan su ne ake kira su mu'minai Allah ya ce daga cikin ku akwai mu'minai inji Allah subhanahu wa ta'ala minkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir Allah ya ce wa duk abin da kuke aikatawa basirun mai kallo ne yana gani duk abin da ake yi a cikin mulkin sa sai ya ce khalaqas samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al masir Allah ya ce khalaqas samawati wal arda
Allah shine ya halice sammai da ƙasa, wato ma'ana da babu su, shi ko Allah yana nan. Sannan ya halice abin da ke ciki, shi kuma Allah yana nan. To dukkan su kuma za su kare Allah yana. Yadda aka same shi haka za a bar shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqas samawati wal arda wa sawwarakum bil haqqi, ko aidi tadbiqil haqqi bainakum, don tabbatar da gaskiya tsakanin sammai da ƙasa. Komai za a aiwatar a yi shi da gaskiya, komai za a yi a yi da gaskiya. Ya ɗan uwa musulmi, abinda Allah ya sa kenan bil haqqi wa sawwarakum, kuma Allah bayan ya halince ku kuma sai ya daidaita ku. Anan babu fil arhami, ko amma huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u, shine ya daidaita ku, ya suranta ku, ya siffanta ku a cikin mahaifin uwaye kayfa yasha'u, irin yanda yake so. Duk mutane in sun taru mala kafin ko miliyan nawa ne kafin ka hada wannan da wannan, kace gaje suke mala alan, sai ka samu bambanci. Kin hadu to Allah, in ka tara su a wuri guda to sai an samu bambanci. Ko da ɗan tagwaye ne mala, sai dai kai da ba ka kusa da su abin ya rikitar da kai, amma sai an samu bambanci daga cikin halittar Allah. Wannan dangantaka ne kawai na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, sannan kuma ya kyautata suran. Wa laqad karramna bani adama wa haballakum fil barri wal bahri wa razaqnakum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin liman khalaqana tafdila. Allah ya ce shi ya halucci ayyan adamu da yazo yin halittar duniya gaba ɗaya halittu, yace sai ya fifita ƴaƴan adamu akan dukkan sauran halitta. Malam babu irin kamar dan adam. Dan adam bai tafiya a sunkuye, in ga yana tafiya a sunkuye to sai ka ce Allahu akbar, eh bare daga larura ta shiga. Amma dan adam asalinsa a miƙe Allah ya yi shi, malam a miƙe ga kai mai kyau, ga idanu, ga hanci, ga baki, ga kunnuwa guda biyu, malam ko anan aka tsaya halitta ta ita. Wa laqad khalaqna fawqakum sab'a qara'iqa, da nazo halitta ku a sama da ku, daga kai zuwa sama kawai, wato kofofi bakwai na mu, kunne biyu, ido biyu, hanci biyu, baki. Malam in babu ɗaya daga ciki damuwa ta shiga, kuma ko an san sunanka sai an canza ma suna, ko an san sunanka da aka yanka rabuwa sai an canza suna. Eh wani da ya hango ka zai ce ga an ga alike sanda, ni zai canza ma suna, sai ga makafu. Da ya gane baka ni sai ya ce ga kurma. Da ya gane baka iya magana sai ya ce ga labini. Malam ni wanda ake canza suna, da zaran babu ɗaya daga cikin kofofi guda bakwai na, to matsala ta riga ta shigo kuma. Don haka ya daidaita ku irin yanda yake so, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittanku daga kan ya ja wuya. Kaga in an dunkule shi da kafada kai sai kai magana ne, amma dubi ya ja mulmula ya ja wuya, kai in ba wuyan nan yaya? Eh dubi wanda aka masa gajeren wuya, in ka ganshi sai ka ga kamun dai abin da bai zauna maka ba sosai shabbar. Eh amma dubi Allah ya mulmula ya ja wuya, ya baza kafadu. To daga yayi siririn wuyan nan, da ya zace da shi bai ka faduwa ba, mashi amma mala mala Allah ya mana baiwa, sai dai a masa tawaye da gantan ya ja ka fadu guri sha'awa. Mala in ka sa riga ka fadu su dauki rigar, ba za su tafi sun mul ba. Aka zo aka yi hannaye, Allah ya ce iya kunkumi kar su wuce. To in ya ji yashi suka yi daidai da kafa, me za ka yi? Malam kaga dai an samu matsala a haka, amma ya tsaye da su dauri, daga nan yayi kunkumi, bayan yayi ciki yayi kunkumi, yayi kafafuwa guda biyu suka bike su. Allah ya ce su su taka kasa kai ta tafiya, ka daga daya ka bika daya, ka daga daya ka mika da madan dubi halittun Allah. Malam halittar Allah, malam bayan yayi ka ya kammala, to sai ya maida kai kaman gida. Idan an gina gida komin kansa, ka je ka leka gidan za ka samu inda kororon ruwa ke fita. Idan an yi gidan ba kororo inda ruwa zai fita, ba wurin kwata, matsala ta shiga mara. To sai Allah ya mana kwata, ga inda abun zai shiga sai ya fuda ƙasa, ya ce abun kuma ya rika wuta ta can. Idan an toshe wurin
haba malam sai a ce ai maganar tiyata kawai malam ai ya kamata mu gane bai wanda Allah ya mana to yaya dan ya aika littafin sa wannan haka kuma za mu yi tawaye dan fa musulmi wasawwarakum fa ahsana suwarakum sannan kuma a zo a gama rayuwa Allah ya ce wa ilaihil masir makoma zuwa gare shi take za a koma gare shi gaba daya inji Allah subhanahu wataala sai yace mana ya'lamu ma fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'limu Allah yace da inda yake kuna wa alimun bi zati sudur inda yake gudanar da mulkin nan ya'lamu ma tusirruna ko ya'lamu ma fis samawati yana sani kaf halittun da suke cikin sararin samaniya wa ya'lamu kuma wal arabi da kuma halittun da suke cikin bayan kasa wa ya'lamu ma tusirruna duk asirin da kuke yi kuma a daki ne a waje ne ku ya kuka yi ku biyu kuka ware Allah ya ce yana sani da asirin da kuka yi inji Allah subhanahu wataala wa ma tuqiluna da balle abin da kuke yi a bayyane kan eh da halitta dan uwanka ma yana ganin wannan Allah ya ce abin da kuke yi a koye Allah ya ce yana gallo aka ga in an buya to ayi abun alheri eh meeting ne za a yi wani harkar za a tafi to dan buyan nan Allah yana kallo ayi shuka aikin alheri inji Allah subhanahu wataala sai ya ce mana wallahu Allah alimun bi zati sudur Allah masani ne da abin da yake cikin kirada ka ji ma ashe wai ko ba a bayyana shi ba asiri abin da ake nufin asiri da kai da wani amma din kai kadai ba a kiransa asiri sai dai a ce abin da yake cikin zuciyarka to Allah ya ce abin da yake cikin zukatan mutane ma Allah yana sane da shi idan mutum alheri ya kulla Allah ya sani idan mutum sharri ya kulla Allah ya sani idan mutum mugunta ya kulla Allah ya sani in mutum alheri ya kulla Allah ya sani bala Allah ya gama ilimi sai ya ce mana alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu fadha'u wa bala amrihim wa lahum 'adabun wa bala amrihim wa lahum 'adabun alim alam ya'tikum alhamdatu lil istifham at-ta'ajjubi eh bare kuma maki ake so ai aure yanzu da Allah ku ji dai abinda Allah ya mana a bayan nan a cikin wannan sura bai mana baiwa ba to sako eh mana tal shine alqur'ani gashi amma mutane su bi yaya idan aka ce qur'anin nan sakon nan da yayi a madadin ido daga cikin halittun da namu kudin ji Allah ko ku yi imani ko in cire idanun ku mallan da imani haka ne ko ba haka ba to balle a ce ko ku yi imani ko in kashe ku yo ai Allah ya ce ganin dama ma yayi wasu suka yi tawayen yana kallon su inji Allah subhanahu wataala yace mana menene a sautin shu'ara'i yace inna sha'anu nazil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha qadina yace idan muka yi sakon muka ga dama sai mu ballo wani bala'in da ba za ku iya dauka ba mu ce ko ku bi ko mu saukar muku da shi yace annabi to zaka ga lokacin kowa ya kasantar da kai ya bi ashe Allah ganin dama yayi ma har a zagi littafin sa ko a zagi wanda ya rike shi Allah ganin dama ne na Allah inji Allah subhanahu wataala ya lahu ma fis samawati wal ardi wa lahu ma tusirruna wa ma tulinun yace wallahu alimun bi zati sudur yace alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu wannan kin alqur'ani da kuka yi da na aiko domin qur'ani kowani mutum ya san maganar Allah ce kai da musulmi da wanda ba musulmi ba ko wanda ba musulmi ba zai ce muku qur'anin kunnan dan ba musulmi yayi da na Allah ne to Allah yace alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu ku kafin ku zo labarin waɗanda suka kafirta kaman Adawa, Samudawa, mutanen Lutu, mutanen Ibrahim, mutanen Annabi Musa, labarin yanda Allah ya yi kace-kace da su bai zo muku bane. Abinda Allah ya musu nan sakamakon kin manzanninsu ne da littafin da aka aika, labarin bai zo muku ba. Allah ke tambaya mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, "Naba'ul ladina kafaru min qablu fa zaqu wa bala amrihim."
idan ku mutanen annabin Muhammadu ba ku da labari Allah ke sanar da mu to wadannan cikin fazaqu wa bala amrihim sun dan dare musifan al'amarin su naki in ba ku sani ba ku sani walahum azabun kuma in kiyama ta tsaya suna da azaba mai raɗaɗi shin ku mutanen annabi Muhammadu wannan hanyar kuke so a bi da ku to burge alqur'ani sai yace ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد ذلك يجب بأنهم بِأَنَّهُ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ ذَلِكَ الْعَذَابُ الَّتِي حَلَّتْ عَلَيْهِمْ wacce isharar nan zuwa ga azaban da ta sauka a kansu ne Allah ya ce dalilin da yasa aka musu ita bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati yadda al'amarin ya faru manzonnin su sun zo musu da hujjoji mabayyana mun tura musu manzanni mun tura musu littattafai daga Allah bilbayyinati fakafaru faqalu sai suka ce abasharun yahdunana ko wace al'umma sai ta ce abasharun yahdunana yanzu mutun irin mu shi za a aiko ya shirye da mu wa suke so ya aiko kenan mala'ika wai mutun irin su ya zai zo ya shirye da su mala'iku suke so a aiko musu shi ko mala'ika in yazo magana ta kare babu mai sake cewa ajiya yace ai wallahi jiya mun ga mala'iku Allah ce duk wanda ya ga mala'ika ba zai bada labarin sa ba idan sun sauko la bushura yawma idin lil mujrimina babu wanda zai ga mala'ika yace zai bari ya ba dan uwansa labari gobe ai jiya mun ga mala'iku duk wanda ya ga mala'ika zai tafi lahira ranar ba za ma a barka ka bada labari yanda ka ga mala'ikan ba madam to kai banda dan adam da rigima wai abasharun yahdunana mutum irin mu ka ji fa mutum irin ka wanda zaka zo ka tambaya ka ce maka gane abu kaza baya maka bayani ku gaisa ku yi musafa wai ka ce ba shi kake so ba sai dai a kawo mala'ika in gaskiya ne Allah ya ce da haka fa kafaru suka kafirta wata wallahu sai suka juya baya Allah ya ce wastagana Allah ne mai rakale su ba ruwana da su shine wastagana Allah Allah ce sai na kyale su na rufe da su muka gama da su don ba su rigi Allah ba wallahu ganiyun hamidun Allah shi ai mawadaci ne idan duniya ta bauta masa ko da kwayar zarra bai karu ba idan duniya duka ta kafurce masa ko da kwayar zarra bai rigu ba bautan ma da yace ayi amfanin kanmu ne mu muyi kuma ya bamu aljanna shi aljanna da wuta bayinsa ne ganiyun ko ba a bauta masa ba Allah ya ce shi a wadace yake ba abin da ya shafe shi dama ku matsalar ta shafa inji Allah subhanahu wa ta'ala hamidun Allah kuma wanda ya cancanci a yaba masa ku dubi halittar nan da ya mana wanda duk bai yaba masa akan halittar da ya mana nan ba to zai shiga azaban sa kuma hamidun ai hamidun liman amana bihi wa amila kuma Allah mai yawan godiya ne ga wanda ya yi imani da shi ya masa aiki mai kyau Allah yana karɓar ayyukansu yana gode musu inji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wadhalika 'ala allahi yaseer Allah ya ce ya rasulullahi za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu kafirai sun laya sun yadda akan cewa Allah ya yi asu ba za a tashe su ba in kiyama ta tsaya suka ce ba zai yi ba kawai suka ce yaya za mu yi a idza kunna idzaman nakira suka ce kai qalu tilka idzan karratun kasar yaya za a yi mun zama kasa mun diddige a tada mu suka ce kai wannan ko akwai mayarwa mai wahala ma gadi inji kafirai Allah ya ce sun yi tsammani Allah yubu asu ba za a tashe su ba qul bala kace musu eh za a tashe ku
inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace da girman ubangiji na latubu athunna lalle za a tashe ku bayan an tada ku thumma latunabbaunna lalle za a ba ku labari bi ma amiltun da abun da kuka aikata tun daga farkon farkashin su yo don Allah ya tara mutanen duniya ya ba su labarin abun da suka yi ba fa mutanen kasar Najeriya ba fa da duniya ake magana daga na farko har na ƙarshe ya ba su labarin abinda suka yi wazalika ala llahi yasir wanda yafi komai sauki a wurin Allah yo domin ma kafin ma kowa ya mutu ai al-kul wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu ala unqihi fa fi unqihi duk dan adam da kaga yana yawo yana da rukoda da Allah ya sa masa ita ko ya danta ko Allah ya sa kar ya danta domin yana wahala rukoda kuma aikin ta rukodin ne magana ta kare ai abinda za ku aikata kan magana ta kare Allah ya riga ba da labarin sa inji Allah subhanahu wa ta'ala yace wa tuzumul sunabbu nabi ma amiltum wa zalika ala llahi yasir yace fa aminu billahi wa rasulihi wan نور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير الذي سبوا دهكا يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا أبو أمة النبي محمد فآمنوا بالله كي إيماني كي أمنت كي يدى كي إيماني بالله دا الله ورسوله كي إيماني كي أمنت كي يدى دمان ذنسى النبي محمد صلى الله عليه وسلم تي واشيني الله يبتوذوا قريب يقام وانا القرآن بايان وإن الله يتي والنور الذي أنزلنا كي إيماني دوانا حسكي واني الله يتي الذي أنزلنا وانا مكسوكا تجيمنا هذا يفسر هذا ميكينا القرآن إنه بيسي أنزلنا وزيكا تي حسكي بدلاني e amma yace wa nuri ladhi yace allazi anzalna wanda muka saukar da shi ashe kun ga alqur'ani haske ne to Allah yace mu'minai ku imani da Allah da manzon Allah da wannan littafi mai haske da muka saukar da shi dama imanin da ake so ai kenan domin ko imani sai da Allah yace ga yadda yake so a masa shi ba zarba kiya za ba kai ne zaka hadu da komai a kasuwa kace kai imani da shi ba sai abin da Allah yace kai imani da shi in ka gamu da wani abu ko a kasuwa ko a titi kace kai imani da shi oho Allah bai sani ba kuma bai saka ba shi ga abin da yace fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna akwai saura malam ya ai in ka shiga suratul nisa ya ce da saura yace ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl akwai sauran imani da attaura akwai imani da injila akwai imani da zabura akwai imani da sufi ibrahim duk mu'mini in yayi imani da Allah yayi imani da manzon Allah yayi imani da alqur'ani to yayi imani da wadannan littattafai yace Allah ya yarda Allah ya saukar da su to imani ya riga ya kammala kan kwa musulmi Allah haka yace mana فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير الله دك ابن da kuke aikatawa masani ne kuma zai ba ku labari sai yace yawma yajma'ukum biyawmil jam dalika yawmut tawabu man yu'min billahi wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffiru anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dalika al-fawzul azim Allah yace ya rasulullahi yawma yajma'ukum li yawmil jam'i sai Allah yace yawma kawai yawma yajma'ukum li yawmil jam'i yawma zarbu zamanin maf'ulun fihi mansubun bil fatahati li fi'ilin mahzufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya rasulullahi annabi muhammadu ka gargade shi da yinin nan da ya jama'ukum Allah zai taro ku kaf gaba daya jama'anakum wal awwalina mun taro ku tun daga annabi adamu har jinjirin halittar karshe daga shi Allah bai saki halitta ba
madaya jama'an za su yi yawa. Allah ya ce jama'anakum yajma'ukum liyawmil jam'i, zai taro ku ne zuwa ga yinin nan na ranan taro. Ba a yi ba, ba a taɓa yin irin sa ko ba za a yi ba wannan taro. Malam, tun daga annabi Adamu har jinjiri wanda daga shi Allah bai sake halitta ba duniya ta tashi, Allah ya tara su a duniya. Allah ya ce zalikal yau, wannan yini kuwa, ai wannan yini malam, akwai abin mamaki ba. Kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Annabi Muhammadu ma sai da Allah ya ce yaya kaga wannan yini ya rasulullahi, idan mun zo wa kowace al'umma, al'umman Musa, al'umman Hudu, al'umman Salihu, al'umman Ibrahim, al'umman Nuhu, al'umman dukkan annaba, al'umman Shaibu, in muka zo musu da mai shaidar su annabin su, yace waje ina bika ala haula shahida, kai ko muka zo da kai kana mai shaida akan wannan al'ummar taka, Allah yace fa kaifa yaya ka gani annabi. Malam kaje ranan nan fa malam, to ka gargaɗe su wannan rana, ya jama'u kulli yawmil jam'i, zai taro ku zuwa ga wannan rana na taro. Ai zalikal yawm, kaga wannan yini yawmut tagabuni, shine yinin kamunga. To mu tsaya mu gani menene kamunga. Allah yayi aljanna yayi wuta, ya kuma yi mutane yanzu tashin kiyama ta iya an tada su ga Allah zai yi hisabi. Abunda ake nufi da kamunga, wato abu ne na bada haushi wanda duk aka masa hukuncin wuta zai tafi wuta, to sai an ce masa dubi ni'iman aljanna, dubi gidaje, dubi ƴan matan aljanna. Zai gani ko ba zai gano ba, sai a ce to falelenka, har a ce masa yanzu da ka zama mutumin kirki a duniya da can za ka shiga. Amma tunda baka zama mutumin kirki ba, dubi wutan jahannama nan ma ya ganta tana wa burrikin jahimu, lokacin an kuranye ta gaba ɗaya an buɗe asirinta ligawi na gadan wuta. A ce to dubata ya ganta tana ta hauka, ta kadu ta mayyazu minar gayi, tana tsalle tana fafufuka, wai tana neman ɗanta. Allah ya ce ka ganta, eh, ya ce to tunda ka zama mutumin banza a duniya, to yanzu can za ka tafi. Jama'a nuna masa ni'iman nan zai takaici ko ba zai ci ba. To zalika yawmut tagabun, don haka wa man yu'min billahi, wanda duk ya shirya tun daga nan duniya yana imani da Allah, wami wa ya'mal salihan, yi ta aikata aiki mai kyau, to Allah ya ce in an tada kiyama shi ba shi da matsala. Allah da kansa yace yudkhilhu jannati, eh, sun kafir an sayyi'atihi, ko Allah zai yafe masa dukkan laifukansa da ya kuma tun daga nan duniya. Yukafir an sayyi'atihi, inji Allah subhanahu wataala, duk abin da ya aikata miyagu daga ran da ya tuban nan, Allah yace zai kankare masa su gaba daya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat. Malam kuji darajar tuba, malam kuji albarkan tuba. Laifi kai wa Allah kace ka tuba daga yau Allah ba zan sake ba, Allah ya ce to wancan miyagun ayyuka kaf da kai ba ma yafewa ba, na mai da su aikin lada. Yubaddilu llahu sayyi'atihim, Allah ya ce ka faɗa musu annabi miyagun ayyukan da suka yi kaf, zan canza su dawo hasanatin. Yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanatin, yubaddilu muta'addin ila maf'ulaini, yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanatin, sayyi'ati maf'ulun farko, ha'u mudafun ilayhi, hasanatin maf'ulun sani. Dukkansu mansubun ay majrurun ay mansubun bil kasrati niyabatan an al fatihati li annahu jam'u muannasun salim, duk idan suke samu ka'idan maf'ulun bihi ay na ake masa wasali a sama, to amma inna jam'in mata ne gaba daya kasa yake dawo daga bakar hannasi, inji Allah subhanahu wataala, yukafir anhu sayyi'atihi wa yudkhiluhu jannatin,
daga nan kuma Allah zai shigar da shi aljanna. Jama'a wannan yana da matsala, amma duk wanda ka tashi, duk wanda ya tashi a kiyama a ce to yanzu ya za a yi, a bili ya lalace musu, a ce a yi shawara yanzu ya kamata a tafi wajen Annabi Adamu, tunda dai shi ne halittar farko. A lahiran a je Adamu ya ce ba zai iya ba, a ce to kawai da dai yanzu a tafi wajen Annabi Nuhu, don shi sai da shekara 50,000. Malam, wanda ne a tafi can, shi ma ya ce zai ba zai iya ba, a ce to a tafi Annabi, ga wanda Allah ya rike shi duk cikin annabawa 28 ko da kara ko da nawa ne Qur'ani, shi kadai Allah ya ce ya rike shi bada'i. An san bada'i ko? Daga cikin mutane kaf ka ce kafi sun kafi jituwa da wannan dallele, yawa malam kali Hausawa suna nan dallele, a ce to a je wajen sa sai ce a shi ma ba zai iya ba, sai dai ku yi gaba. To malam wanda yayi aikin nan na baya Allah yana tabbatar masa bashi da matsala, kuma sannan filin kiyama ma ba za a barka da ko wajen waye ba. Waja'a kullu nafsin ma'aha sha'ibun wa shahidun, kafin a tada kai kabari ma mala'ikan nan yana jiran ka, ana tada kai bai ce zo mu. Yanzu wannan zai barka kai wajen Annabi Adamu ba ma gidan kakanka ne haka? Wannan mala'ikan da aka hada kai na biye da kai a nan duniya ba zai rabu da kai ba sai ya je da kai gaban Allah ya ce Allah haza ma ladayya atid, Allah gashi aikin da ka sa ni na gaba wannan bawa da ka hada mu gashi na kawo shi. Yanzu Allah yanzu ko dan sanda ba ka sa ya kama ka ba zai ta kai fitari ba, fitari wannan ba ka bari. Idan suna shakkan ka ma cikin zariyar wannan ka za su sa hannu su rike su ma kaga ya musu matsala, domin in ka gudu sun shiga matsala. To yanzu Allah mala'ikan Allah nan shine zai barka. Allah ya ce duk waɗanda suka yi aikin nan da Allah ya faɗa, Allah ya yafe musu, sannan wa yudkhiluhum jannati wa yudkhiluhum jannati ko dai zai shigar da shi aljanna, tajri min tahtiha al anharu, wanda koramu suke gudana karkashin ta, khalidina fiha abada, malan kali suna madawama a cikin ta har abada, ba su da bangoma, babu ta babu canji, la yabghuna anha, malan dan aljanna ko canji gida baya bukata, ko canji gida saboda dadin ta kawai da ni'iman ta. Yace menene khalidina fiha zalikal fawzul azim, kai ku ka samu irin wancan fa, malan ace al fawzu wannan shine rabu al azim wanda yake mai girba. Sai yace wal ladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari khalidina fiha na'am wa bi'sal masir. Wal ladina kafaru kawai malam kaji tirin Allah ya raba mutanen duniya kashi biyu, malam kashi na farko dai kaji yanda Allah zai musu, ba su da matsala zai sa su aljanna kawai khalidina fiha abada. Wal ladina kafaru wa'inda suka kafirta kuma, wa kadzabu bi ayatina suka karyata ayoyinmu, kai Allah na jin haushin wanda ya karyata ayoyinsa. Yi aya re kwere ni malam, ku dubi irin haluttan da yaman a farkon suran nan, kuma yaya yayyo sako kuma a ce an ki ba zai ji haushi ba. Malam ko dan adam da ya maka wannan abu fa, in dai baka masa yanda yake so ba, wallahi sai ya ji haushi ya ce ka duba da yaron nan ni na rike shi, haka ne ko ba haka ba? To balle Allah ya ce ka duba halittar nan, amma mun turo aka aikata. Yace to walladina kafaru wa'inda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina suka karyata ayoyinmu, da an ce kafaru wa kadzabu bi ayatina sai ka koma kan dutse annan masu daura ganye, ba da su Allah yake ba. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, daga cikin masu sallah da a same su, daga cikin masu sallah ya ce ba wanda zai jayayya ya yi musu da ayoyin mun alqur'ani illa alkafiruna, sai dai kafirai. Ya ce walladina kafaru wa'inda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina suka karyata ayoyin mu, ulaika su kuma yan wuta ne, babu wani mai tsaya musu su kuma ashabun nari. Allah ya ce khalidina fiha, suma ko suna madawama a cikin ta suma. Kai inna lillahi, Allah da kansa ya ce wa bisal masir, kai makoma taimuni ana bi zafi irin madin jamidun li insha'i dhanni
wannan da Allah ku ji almasiru fa'ilu bi samarhuun bid dammati wal makhsusu biz zanni naru jahannama naru jahannama malam malam Allah da ya faɗa fa yace babu shakka makoma tayi muni domin makoman da ba za ta gyaru bane ai muni ya kare malam abunda duk aka shiga in dadi ne a ce ba zai kare ba in matsala ce a ce ba za ka futa ba sai yace ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله نعم ومن يؤمن بالله يهد قلبه الله والله بكل شيء عليم يانكو ما زي إيماني سوى تاكرا مدى من إيماني دى الله مؤمن تدشي مويد تدشي يتي منيني ما أصاب من مصيبة to tunda kun yi imani ku yadda ku tabbatar babu wata musifa da za ta samu ɗaya daga cikin ku illa bi idinillahi da idinin Allah batun ma an sa maka hannu an yi kaza kaza ba ta taso ba dan kuma musulmi kai yadda kawai Allah ko mutum ne yace ni na sa maka hannu kace Allah ne ka sallame shi malam Musa sai ya tafi kace Allah ne abun da yake ya same kan nan Allah ne illa bi idinillah wa man yu'min billahi duk wanda yake imani da Allah ya kama hanyar Allah tukuru Allah ya ce jawabu madin kenan malai ya'u ai dauri ne ya hadi qalba bi hadfi ya'i ne ai eh kware kuwa fi'ilun jawabu shartin jawabu man ne ai eh ismul istifham din nan jawabin sa kenan dauri yake yi wa man yu'min billahi wa ya'mal wa man yu'min billahi yahdi ay yahdi ne da eh kware kuwa majazumun ne ai wato ala harfi ya'il mahzufati li thiqali dauri ne shi ma don haka duk wanda yake yin imani da Allah daga nan duniya ya kinsa tafiyar sa to Allah yace ya masa alƙawari yahdi qalbahu zai shirye da zuciyarsa wallazina jahadu fina lanadi Allah dan adam ba kowa bane a wajen Allah wa khuliqal insanu ba'ifa an halucci mutum mai rauni ne Allah ya ce duk wanda naga ya dage da aiki na wanda na sa to ni da kaina zan daidaita shi in kora masa hanyar da zai bi inji Allah subhanahu wataala wallahu bi kulli shay'in alim Allah masani ne ga dukkan komai ba abinda Allah bai sani ba sama da kasa sai ya ce wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaytum fa in nama ala rasulina albalagul mubin Allah ce wa ati'ullah tunda kun yi imani kun yadda sura ta kira ku kun ansa to wa ati'ullah ku yi wa Allah da'a yi wa Allah da'a littafi ya aiko maka yace ga yanda zaka rayu a duniya ba zaka ci haram ba ba zaka yi barna ba ba zaka auri mamanka ba ba zaka auri kanwarka ba ba za ka auri gogonka ba ba za ka auri innanka ba ba la haka ne ko ba haka ba ba za ka auri matar danka ba malam ku ji yanda qur'ani nan ya tsara mana wannan shine sakon da ya aika mana inji Allah yace menene wa ati'ullah to ku bi Allah kuma sada'a kuma sabiyayya ku yi aikin da ya sa ku wa ati'ur rasula ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama man yuti'ur rasula Allah ya bada lamuni ya yadda yake duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah saboda shi manzon Allah bai da addini da ya tsara nasa na kansa Allah ne ya tsara masa ya bace ce ya kawo mana don haka idan ka bi shi ga abin da ya faɗa maka nan babu shakka Allah ce ka bi Allah man yuti'ur rasula faqad ata Allah don ka ati'ullah wa ati'ur rasula fa in tawallaytum kaji mana yace idan kuka juya baya kuka ce ba za ku bi Allah ba ba za ku bi manzon Allah ba Allah yace to ba ruwana da ku fa inna ma ala rasulina ba abun da yake kan wannan manzo namu manzon Allah annabi Muhammad muka aika shi ba al balagul mubin isar da sako mu bayyani kawai yazo ya bayyana muku sako kuma ya isar don haka duk in kun juya baya kun ki a game inji Allah subhanahu wataala yace Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun malam daga farkon surar nan zuwa nan mun san mai mana wannan magana kuwa Allahu shine Allah la ilaha sama da ƙasa
gabar da yamma kudu da arewa babu abun bauta sai shi ba mai kafa doka abita a samu aljanna a taka ta a shiga wuta illa huwa sai shi kawai abinda ake so yanzu wa alallahi falyatawakkalil dukkan mu'mine su dogara ga Allah mallan kaji abinda Allah yake kiran mu aka yace mana ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum na wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna allaha ghafurur rahim mallan kai wata aya daga Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yace menene ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani ba dai kun ce kun yi imanin ba yace to bari a fada muku wata hikima inna min azwajikum lalle daga cikin matanku wa auladikum da ƴaƴanku aduwwan lakum maƙiyanku ne mana Allah yayi gaskiya zaka ji da yana cewa ai shi yanzu mai gadi nan ya tare shi ai ba ta ba ku taba ji ba wani ma dai ba don mai gadin nan ba yanzu da ni mai kudi ne uban fa yake fada uban yake fada wai ya mutu to yanzu da makami ya dauko yace baba yau sai na kashe ka uban da zai fi mamaki to me bambanci shi yanzu ba don mai gadin nan da ya tare shi ba ya matsu balle a samu uban baya dan saka musu hannu ka gani kore kuwa mallam la ilaha illallah to sai mu dawo bangaren matan kuma eh ku mazaje kuke tsammani akan me mata suke fada akan ku akan gado shikenan matsalar guda daya ce akan gado in kaga ana gaba da mace mijin su dai akan gado ne don me zaka shigo mata gida yanzu inda ita kadai ne kai ta gaba lissafi kai kana kasuwa amma la in ba ku san wannan ba Allah ne yake gwada mana hikimomi wai ba haka ake bane duniyar aya ce ta alqur'ani lala da ƴaƴanka da matanka sun yi ready kai kana ci a kasuwa baka ci baka sha wallahi sun yi ready idan ya dace kana sadaka da dukiyar to kai Allah ya taimake ka amma wallahi kana can kana buga baka nan su sun gama sun yi lissafi wanda bai sani indi Allah kuma dole a tafi a bar musu ko ba haka bane to sai Allah ya ce to idan kai ajiya a wajena in ka dawo lahiran ma kai mai arziki ne amma in baka ajiya a wajena ba in ka dawo to ka bar su kenan wallahi mallam ko kayan jikinsa ba a kai shi da shi ba ku yadda bane yo akwatuna nawa ya mutu ya bari amma sai a banka dawa ina farin kille jama'a duk akwatunan nan wallahi sai kasuwan bacci a ce an kine su fito ga akwatuna jibki da kaya wallahi ko da shi ba za su kai ka ba maimakon ba a ce abinci ka a cikin kayan adabi wacce ta fi tsada babban riga da jamfa da wando a kaga ta idan kafani dai ko to a yanka ta wallahi ba za a sai a bar akwatunan sai a ce yi san bako kasuwan bacci me za a yi yo a za a nemo alawayyo wannan ba naka bane nasu ne to Allah ya ce dai da ƴaƴa da mata kafin a mutu sun gama lissafi inji Allah don haka suke so yanzu nan ku mutu to fahazaru don haka ku yi kaffa da su eh ayi kaffa amma sai Allah ya ce wa in ta'fu kana ga mazan ba su san da hakan ba ne iyayen ba su san da hakan ba wani ma ya ji maganar matar wani ma ya ji maganar ƴaƴan amma sai ya kawo da kai kaman bai taba ji ba mutanen kirki gaje da wa in ta'fu idan kuka kau da kai ai wa in kuka yafe wa tasfahu kuka kau da kai kaman ba ku taba ji ba wa tagfiru kuka yafe wannan abun
to fa inna allaha kuma allah zai gafarta muku wannan zaman ka tabbar babu shakka ana yin sa amma ka ji kaman baka ji ba eh bare da gaske mala to kaga dai da bai san san daga nemo dukiyar ba kila kafin ka auro maman shi ma kana da dukiyar ka haka ne ko ba haka ba ita ma kila kafin ta zo ta same ka da dan abun hannunka amma yanzu gashi sun zo sun yi baje sun yi lissafi kai ba kai lissafi abu su daga zuwa sun kasa lissafin su mala ko ai da ko ba ai da haka ne haka Allah ya faɗa haka Allah ya faɗa gore da gaske to shi yasa ake so kafin mutum ya tafi shi ma yayi ajiya saboda kullum ana gaya muku duk abinda mutum ya bari daga an ce an cire nan to ba shi ba wannan abin sannan idan an yi aikin lada bai da ko kwayan zarra na wanda ƙatan suka gada idan an yi aikin sharri bai da laifi ko na kwayan zarra yanzu daga nan za a dasa ƙatan su ko me za su shuka da wannan dukiya kai san da kake rayi dai me kai kai san da kake rayi ake magana me kai daga nan an yanke ka tsakaninka da dukiyar nan sai dai a barka da musifan yaya kai ka same ta kawai ya kai ka same ta ya kai ka same ta shikenan ka same ta ta hanyar halal haka ne ko eh ta hanyar halal kai baka taba cin haram ba duk abin da ka nema halal kaga abin da ake so ya samu to ka yi zakka ka yi sadaka dukka ta halal ne dukka ba haram a ciki gaba ɗaya ta hanyar halal to kafin ka mutu ka yi zakka ka yi sadaka don akwai yawma yuhuma fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hala ma kanastu li anfusikum fadhuqu ma kuntum takanizuna an yadda dukka halal ka same ta amma ka ji zakka ka ji sadaka to Allah ya ce ka kiyaye ranan da za a tara dukiyan kaf dinta da gidajen da motoci da dukiya da taskan bankinka za a narka ta azmai da ita wutan jahannama Allah ya ce mala'iku ku riga manna masa a gofi goshinsa da gehen kifansa a riga yaba masa ita ya fara wayyo ya kace dakata haza ma kanastu li anfusikum wannan ai shine abunda kuka tara a duniya ba ku aiko wani abu a lahira ba ku yi zakka kun yi ku yi sadaka kun yi to wannan ita ce balan ku ji kuma idan an aikata aikin alheri baka da komai kawai abinda kai kana rayuwar nan shi kadai daga nan an yanke kai ajiya kai ajiya in baka yi ajiya ba kai ajiya ba balan haka Allah ya ce mana ni aya mu tace innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim Allah ya ce innama amwalukum an gama da mata da yaya yace innama amwalukum to lalle dukiyoyin naku da wayannan nau'i biyu yayanka da matanka suka gama da sadi suna so ka ba su fili to wannan dukiyar kuma Allah ya ce fitnatun ko ko auladukum an sake hadawa da yaya innama amwalukum nan an cire mata an gama da su amwalukum wa auladukum fitnatun da dukiyanku da yayanku kuma fitina ne gare ku idan kun yi garaje dukiyan za ta kai ku wuta idan kun yi garaje yayan za su kai ku wuta kai mala Allah ya mana tarko da ita ko ina mala musifa dai ga tanan iri-iri mala sai wanda Allah sai in Allah ya tsayarta da mu eh amwalukum wa auladukum fitnatun Allah ya ce wannan duka ai suratul hadidi ta gaya mana ai inda za ku tuna mana aya inda yake ce wa takhazur ilmu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahum wa tami wa tafakhurun bainakum wa takafurun fil amwali wal aulad haka suratul hadidi ta gaya mana iya kansa kenan
to shi ko wannan kamar sai gaisin ajal kufara na bata su mai hiji fatarahu musharan su mai kunu kama da a rubuta su inji Allah kamar ai shuka ta bushe magana ta kare ai innama amwalukum wa auladukum fitnatun su ma fitina ne jarabta ne Allah ya mana wallahu Allah indahu aurinsa ne kadai ajarun azim jannatul azim lada mai girma yake aljanna mai girma take ita da an shige ta har abada malam babu batin rai babu sauran matsala babu sauran ciwo babu sauran damuwa babu tsufa babu talauci babu shiga halin dakani kai an buta malam in kai tsohon ne ma ka koma yaro to me yake nema kuma da haka za a zauna har abada eh haka ne ko ba haka ba kuma gashi dubi kasashen mun nan kasashen bakar fata ake cewa ko to a lahira ba bakar fata kware da gaske cewa fa za a ce to kaje kai ka canza halittar da kake so to sai kaje a bakar fata dai a lahiran ba haba malam ai dare ayi gaba to shi yasa nace a lahira ba bakar fata domin kowa za a bashi wa fiha ma tashtahil abus Allah yace kowa yanda yake so ya je ya zama kowa yanda yake so ya je ya yi kaga dai babu alaji a lahira babu sako a lahira babu sunubi kafira ita ma tun daga duniya an gaba da ita in kana jin zore kiwon Allah to dan aljanna ke ba abin da zai bace yayi laifi yo laifin ma a duniya ake yi an gama shi zunubin a duniya ake yi an gama shi sabon a duniya ake yi an gama shi idan ka zo bangaren kirkin sallan a duniya ake yi an gama ta azumin an gama shi bin kaza an gama shi komai an gama a lahira yawmuddini yawmuljazai abinda kuka yi a duniya kawai to ku zo a sakan ka muku kowa zai samu sakamakon sa har abada in khairan fa khairan wa in sharran lahira kenan in alheri alheri in sharri sharri kuma kowanne bangare biyun nan har abada ne innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adiy fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa adi'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqashsha nafsihi fa ulaika humul muflihun Allah yace mana fattaqullaha saboda haka ya kuma biyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ji tsoron Allah ku tsare dokokin sa mastaqatun gurgudin iyawan ku kowa ya iya karfin da zai iya ba a ce ka wuce karfin ka ba kai gurgudun karfin ka inji Allah wazma uko wazma u kitaballahi wazma u qur'anallahi wazma u kalamallahi kuma ku yi kokari ku saurari zancen Allah ku saurari littafin Allah me yake so me yake baya so wa atiu ko da kunjin kuma wa atiu ku aiwatar ku bi balan kaji wa anfiqu khairan li anfusikum dukiyan da muka ba ku bayar khairan li anfusikum wannan shine alheri ga kawunan ku idan ba ku bayar ba ina jira ina tashin hankali ne kai Allah ya ce wa man yuka shuha nafsihi wanda duk ya sabawa ruwan ransa wanda duk ya sabawa kashin ransa wanda duk ya sabawa wato gillin kansa yasa karfin sa yazo yayi Allah ce to ko an zai da kiyama fa ulaika humul mufliun fa ulaika ashabul jannati a kiyama masu ne yan aljanna domin rai shi zai ce kai ne ko kar kai eh sai ya rinja kai sai kai bari dai in bari domin in nayi kazan nan kaga yanzu ba kaza kenan malan kaji yawa shedan sai ya shigo sai ya hana kai dama yayi wa Allah alƙawari da shi da ƴaƴan annabi Adamu yace sai sun yi kaso mu da ba haka faɗa wa Allah eh yace mi ne eh da aka ne kan zurriyatahu illa kai yace sai na halaka da zuriyar Adamu nan sai dan kadan zai rike Allah ya ce masa a wani gum wa sharikihum fil amwali wal auladi wa idihum
wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Tafi ga dukiya na basu kaje ku yi tarayya ku kaso mu riba, ga ƴaƴa na basu kaje kai tarayya da su, duk ka sa dukiyan ka bar da su ka sa ƴaƴan su bar da su. Wa iduhum ka musu alƙawarin abinda za ka basu. Allah ya ce to kun ji abinda shedan aka yi da shi, amma Allah na gaya muku wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba abinda shedan yake musu alƙawari sai dai rudi. Shedan bai da buta, bai da aljanna, bai da sakamakon da zai ba ku, dan ba musu. Sai ya ce in tuqridullaha qarban hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. In tuqridullaha, idan kuka rantawa Allah, kai wani rance mallam rance, amma ba wanda ya karbi rance ne zai ci ba, a wasu ya wakilta sadamu eh kware da gaske, wasu ya wakilta yace a basu. Ga kuma addinin musulunci nan, ku dauka kashi ku yi domin Allah. Tuqridullaha qarban hasanan yudha'ifu lakum, duk wanda yake kokari yayi wannan Allah yace yudha'ifu lakum, idan nazo biyan ku zan ninninka muku. Maluwa masu basu bari ba suka ce linkin matin daga duniya, amma dai ranar kiyama abunda kuka yi ba shi Allah zai muku ba sai ya ninninka muku, inji Allah, don tamar Allah. Wa yaghfir lakum, kaji ma ashe ashe sadaka aya biyu Allah ya kawo alqur'ani, sadaka tana gafarta laifi, tana shafe zunubi. A can suratul baqara din nan, kafin a iso maganar riban nan, akwai inda Allah ya ce sadaka tana gafarta laifi, sai kuma wannan aya a can baqara. Wani kafir an kun mai sai a dubun barakallahu fika gab da isuwa riba, wani kafir an kun sai a tuku da sadakan zamu kanka da muku zuluban ku, inji Allah. To sai wannan ayar Qur'ani su suka yi maganar cewa sadaka na kankare zulubi, sadaka na kanka. In tuqridullaha qarban hasanan yudha'ifu lakum ko wa yaghfir lakum, zai ninninka muku wajen sakamako, kuma ya gafarta muku ya yafe muku. Wallahu Allah shakurun, Allah mai yawan godiya ne. Wai da kun yi sadaka da dukiyan ku, kun yi sallah, Allah ya tara ku ce kai na gode faran nan kun yi, a qabidun li a'malikum, da kun yi Allah ya ce ni ne kuma nake takarba, ini nake takarda, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Rahimun ko halimun, ko mai jinkirin azaba ga wanda ya sabe shi, domin shi Allah in yana wa'azi bai halakarwa, in ya turo ai ta wa'azi don a tuba, don a bari wanda baya yi yayi haka yake ta yi. Yo ai an dade ana saba masa ko ya kife duniyar ne, yace bai kife ta ba, dalili ko za a samu wanda zai tuba, domin shi Allah kullun wa'azi yake sawa ana yi, wanda ya bai daina ba ya daina, wanda yake aikin alheri ya ci gaba da aikin alheri, aikin Allah kenan ya turo mutane. Bayan manzanni sun tafi shikenan, ga kuma ya amuruna bilqist minan nasi, daga nan Allah ya wakilta mutane, ba annabawa amma ga malumai. Yau ta ko ina a duniyar nan suna ta wa'azi don mai tu wanda zai bai battu bai tuba ba ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, inji Allah. Yace wallahu shakurun halim, yace alimul ghaibi alimul ghaibi madan kun ji ilimi a wajen Allah, abinda duk ake gudanarwa na irin wannan Allah yace shine yake sane da abin da yake koye, haka ne ko ba haka ba? Saboda akwai wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, waɗanda Allah ya ba su dukiya kuma suna ɓoye abinda Allah ya ba su na falalan nan, ba su san ma su sani, a sani suna da shi balle balle su bayar. To Allah, mutanen duniya ko biliyan nawa suka mallaka, Allah ya san adadin kuɗi, kuma ya san kowane mutum abinda ya mallaka. Malam kaji alimul ghaibi ko wa shahadati, kuma ya san abun da yake bayyane, ya san na sirri, ya san na bayyane. Al azizu eh al azizu, kuma mabuwayi,
wanda fa ya saba masa fa ba sa daidaitawa da shi shine al-Azizu al-Hakim kuma gumi ka tsara dokokin nan don Allah ku ji suran nan zuwa ƙarshen ta malam duk wanda ya aikata abin da ta faɗa nan dan aljanna ne fa a iyakan gudun tara ƙari ba jama'ar musulmi abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ba gidiya tara mu a cikin wannan lada Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah muna roƙonka da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da makotan mu irin su Niger irin su Kamaru irin su Chad duk matsalolin mu iri ɗaya ne ya Allah Allah ka yaye mana wannan firgici Allah ka yaye mana wannan firgici wannan tsoro Allah ka cire mana shi ka kawo mana aminci ka amintar da mu a cikin harkokin mu ka amintar da mu a wajen walwalan mu ya Allah Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ka zaunar da ita lafiya kuma ka samu gama lafiya dukkan mai larura a jiki a asibiti ne ko a kwance a gida ko maza suna tafiya da shi a tsaye Allah ubangiji ka yaye mana albarka alqur'ani wayanda harkokin kasuwa ya dakata Allah ka dawo da shi Allah ka kawo walwalan wannan kasuwa wadanda suke da jari ubangiji ka kara musu wannan jari babu abun da kake yi da shi wayanda ba su samu ba kuma Allah ka ba su wannan jari bangaren masu aikin hadu da masu aikin office Allah ubangiji ka agaza ka kawo musu ya Allah Allah ka godo mana rahmarka albarka alqur'ani rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.